Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abdulkarim Ismi Nasala. A gaskiya har ga Allah, maganan corona da ake ta yi. Ba mu ce ba corona ba, amma ni ina ganin imaninmu ya yi rauni. Hakika imaninmu ya yi rauni. Saboda me nace haka? Yanzu musulmi ne zai baro masallaci. Wai zai tafi neman maganin corona a wani guri, wai yana tsoro kar ya mutu. To mun ji da suka tashi sai suka ce mana wai fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun. Sai suka ce mana to ai su ahli zikiri a wannan bangare su ne malaman lafiya. To mun ji su ne malaman lafiya, amma kuma wanda yake cewa fasalu ahli zikiri in kuntum la ta'lamun kuma yake cewa adi'ullah wa adi'ur rasul wa ulil amri minkum din, shi yake cewa kuma la da'ata li makalukin fi ma'asiyatil khalqi. To wanne zamu ba a ciki? Wanne zamu ba a ciki? Zamu je mu yi wa dan adam abun biyayya a dan adam abun halitta biyayya a saban Allah? To sai ahli zikiri ce maka sai ka bar masallaci, ka bar sallah a jami'i, an daina takuɗe ɗaya za a warke daga corona, za a daina kamuwa. To bari in gaya muku wani abin tambaya ɗaya, questionable shine, Saudiya lokacin da ta kulle ta daina aiki a harami, corona lokacin ba ta fi guda 500 ba zuwa 600. Yanzu Saudiya sun rawaito suna da mutum 10,000. Rufe harami da rufe masallaci da daina masallar juma'a ya kawo musu mafita? Ƙwaƙwalwarku tana aiki fa, ƙwaƙwalwarku tana aiki jama'a. Kar ka yi mamakin ka ce wai duk malamai ai sun haɗu akan haka. Wallahi a ranar lahira nafsi ce. Baka ji Allah yana cewa istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'a bihimul asbab. Za su na cewa walau anna lana karratan fa tabarra'a minhum kama tabarra'a minna. Akwai ranar da za a yi baran-baran da duk malamin da ya gaya ma fatawa ta ƙarya ka bi, za ka yi baran-baran kai da shi. Duk mutumin da ya baka shawara, kai ina jin da a lokacin sahabbai kuka zo, ba za ku fito a yi yaƙi da ku ba. Suna kafa ma da hadisin wai in ruwa ya zo karka je, wai ba za ka ji sallar juma'a ba ko da turbi a hanya. Mun ji mun yarda da wannan. To bari ka ji bambancin da yake cikin nan shine, shi hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ne na iya wannan lokacin, ko kuma wai idan wani yana bin ka bashi sai ya ce karka je, kamar maganar malamai sai suka ce karka je ka sallar juma'a don karka da shi, sai saboda addini dan sauki ne. Wannan duk ana magana ne na lokaci, iya lokaci. Kai kwakwalwarka za ta ɗauka a ce ma wai wannan ana nufin a rufe masallaci, ba a san ranar dawowa ba, wata nawa za a yi, shekara za a yi, ba a san ranar dawowa ba. Idan ka ce min a'a akwai ƙayyadewa, zan ce ƙarya ne. Saudiya ta rufe Ka'aba a lokacin da namba na masu coronavirus yake 600 ko 500 zuwa sama. A yau tana da mutane guda 10,000. Ya ba Yahude zai kawo muku ajanda, zai kawo muku abu ya ce ku bi. Bayan Allah subhanahu wata'ala na ta wadda khasirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min inda anfusahum min ba'di ma tabayyana lahumul haqq fa afu wasu hatta ya'ti Allahu bi amri inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Sun so su batar da ku bayan imaninku ku kafirce, saboda me? Hasadan min inda anfusihim, saboda hasada da cikin zukatansu. Allah ya ce ku yi haƙuri har mu zo muku da al'amarinmu. Baka san ba Yahude yana tsayawa ya rubuta planin na shekara 100 ba, kuma ya aiwatar da shi. Wannan COVID-19 da ake bayana an ce Tridamus kowa yake ya rubuta, ya yi prediction cewa za ta faru a 2020, mutane za su mutu, za ta na kama huhu. To shi annabi ne? Shi waye da zai gano gaibu? Shi ya san gaibu ne? Kaga kenan su suna kirkirar abu ne su zana shi, kuma in lokacin ya sai maka ba dama mun gaya ma ba.
sai su aiwatar da shi. Tunda yanzu ana mai zargin America ta tura China, a China ce ta tura America. Kage kenan ma dama har sun rubuta abin a littafin su ɗaruruwan shekaru da suka wuce sun rubuta. Shi kuma ka bari ka ce ai shi ya mutu, shi bai Yahude in baka sani ba, idan ya rubuta abinsa yana bar wa ɗan na baya ne ya ɗora daga kan inda ya tsaya. Duk aƙidar su iri ɗaya ce, duk aƙidar bai Yahude iri ɗaya ce. Idan baka sani ba, sun ce ma ka daina zuwa masallaci, ka daina zuwa masallaci. To ni dai gashi a fahimta ma ta zahiri an daina zuwa masallacin kuma koronan ba ta ragu ba. Mafita ɗaya a koma ga Allah, a roƙi Allah subhanahu wata'ala. Ba mu ce ba korona ba, amma su Yahudawa idan sun samu damawa suke yi. Mask ɗin da kake sawa a hancinka, glove da kake sawa a hannunka, hand sanitizer da kake wanke hannunka, bature ya fi ka amfani da su. Mutuwar da ake ana magana yanzu a America mutum 40,000 sun mutu. Kafi su bin doka. Wani abun mamaki yanzu wai sun fito suna zanga-zanga sun gaji zama a gida. Sai mu tambaye su mu ce, wai mutuwan nan ku da kuke gaskiya ce? Da har za ku fito kuna zanga-zanga? Bayan kuma kuna ganin mutum 40,000 su mutu a ƙasar ku. Kuma ku fito kuna zanga-zanga ku ce ba ku zana gida. Kai ka san ko da corona akwai planning din su? Wallahi duk wata hanya da ba ta Allah ba bata ce. Babu wani malam wani zai ce maka ya ce ka bar Allah ya bi shi. An ce wai idan ka je masallaci ka je ka ɗebo wannan cuta, Allah zai kama ka da laifin ka kashe kanka. Wallahi yau a ce lokacin sahabbai ne, aka ce ma wani sahabi zai fito ya ji tsoron fitowa saboda cutar coronavirus, kwakwalwarka ba za ta ɗauka ba. Sahabbai su hasu suke ma a ce wannan in ka mata hanyar Allah ce za ta yi shahada. Wallahi a tuba a koma ga Allah, a rike sallah, azumi, taimakawa mabukata, zalunci wa da shugabannin mu suke yi su daina, shine mafita a coronavirus. Amma ƙarya ce a ce ma ka daina zuwa masallaci. Haba, kwakwalwarka za ta ɗauka? Mu mun gaya ma in ka ce fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamu, sai mu gaya maka kuma Allah yana cewa la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khalqi, ba a yi wa dan adam biyayya akan saban Allah subhanahu wata'ala. Allah yana warka umma arraki'in, kana wai ai addini dan sauki ne. Kuje ga dai ga fili ga mai dake mutun ya je ya ga abin da take ka dama. Da kai da wanda suka baka fatawar karka je masallaci sai kun yi baran da su a ranar lahira. In ka mutu akan wannan aqidar, wai karka mutu. Ita fa sifa ta mutuwa Allah ya ma siffanta Yahudawa ne da ita. Yana cewa in kana lakumul hayatad dunya khalisatan min dunin nasi fatamannawul mauta in kuntum sadiq. Idan shi ta rayuwar duniya ta kasance saboda ku kaɗai, ba da sauran jama'a, ce to ku goraci mutuwa ma. Allah ya ce ina walam yatamannahu abadan bima qaddama adim wallahu alim bizami. Ba za su taɓa gorin mutuwa ba saboda sun sa abin da suka aikata. Allah kuma masani ne da azzalimai. Allah fa yake gaya wa musulmi mu zo mu kalubalanci Yahudu da Nasara da mutuwa saboda suna tsoranta. Amma yau su suke tsorata ku da mutuwa. Wai sun yi hasashen cewa a Afirka mutum wajen 300,000 ko miliyan 3 za su mutu. Yanzu kai baka gane cewa razana ka ake ba. Dole ne zai zo ya fito yayi kata-kata da World Health Organization. Kai kanka zai dauka? Warwai sun je sun yi wani bot sun sa cewa a shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam in wannan ta shigo, annoba ta shigo, kar ku shiga, kar ku fita. Amma shugabannin Najeriya ai ƙarya suke ma ba su fi dokan nan ba. Suka yi ta dawowa daga Turai. Kar ku zama kidahumai mana. Allah ya ba ku labarin mutanen nan, kar ku rike su masoya, kar ku bi abin da suka ce, amma wai yau su za su ba ku shawara ku bi. Wallahi in alhamdulillah da idan abu ya faru fitowa ake a karanta Qur'ani, ayi qiyamul layli,
a fito a haɗe, ko fili ne za a tare a kwana ana karatu, ana istighfari, a zuba almajirai su yi karatu, a ciyar da su, a je a bawa mabukata abinci. Wallahi ba za a fi kwana nawa ba za ka ji Allah ya ɗauke wannan fushin. Da haka ake yi a zamanin nan. Amma yau boko aƙida ta shiga ƙwaƙwalwarmu, nasara ya shiga ƙwaƙwalwarmu, ba mu san wai mu dogara ga Allah ba. Haba musulmi, ina za mu kai wannan rayuwa? Wai mutuwa kake tsoro a hanyar Allah? Duk wanda yake tare da Allah da mutuwarsa da rayuwarsa gani yake dai a gurin Allah yake. Me kake tunani in ka mutu a hanyar Allah? Ba a ce annoba ba gaskiya ba ce, amma duk annobar da za ta sa ka bar addinin ka tsorace ta. Idan ka ce Saudiya sun fi ka son addini sun rufe masallaci, idan ka ce Saudiya sun fi ka, sai mu ce maka Saudiya aka aiko maka ko manzan Allah? A Saudiya ba a shan giya? A Saudiya ba a zina? A Saudiya ba a fasadi? To ka yi fasadi ka je ka gaya wa Allah Saudiya sun yi. Idan baka sani ba ka yi fasadi ka je ka ce Saudiya sun yi. Daga ƙarshe ina gaya al'ummar musulmi cewa gaskiya mu kiyaye dokokin Allah, shine kawai mu fito wannan abu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن شر فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.